To alhamdulillahi a yau na yi karɓi manya-manyan baki kamar da kuke gani ga mai girma His Excellency Malam Adamu, the Executive Governor of Alfawa State, kwana 90 da girma gwamna yawan mutane barka da shan ruwa. To yau na karɓi manya-manyan baki alhamdulillahi ga su a Ogasani ga Dr. Sambo. Sambo yau dai na cika alƙawari ko? Wallahi na cika alƙawari ga mun sha. Allah ya saka da alƙawari. Amin. Wannan abu ya yi magana na alƙawari ka ji ga sunan na ci sai da suka ishe ni. To ga SA to the Executive Governor of Zamfara State. Assalamu alaikum. Malali muna godiya sosai da wannan karamci. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci ya kuma sa mu aurenka albarka, muna maka fatan alheri. Kuma muna kira ga lokacin al'ummar Najeriya su gaba da kallon Arewa 24 su ci gaba da kallon shirin na kwanan 90 domin shiri ne mai burgewa kuma hikima sosai a cikin wannan shiri. Muna kuma fatan alheri, mun gode sosai. To alhamdulillah jama'a, kamar yadda na gaya muku duk dai ga mun nan an zo an sha ruwa alhamdulillah. Allah mun gode maka. Yawwa. To alhamdulillah jama'a, Malam Ali kwana 90 R24. Thank you so much for the visiting. Thank you so much. Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fina wa fikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.